bari bayan su ne. To gaskiya wannan majalisin karatu ne ba majalisin wasa ba. Saboda haka wannan magana na janye ta. Babu ita. Babu ita bare bari ba bayi bane bare bari Asiyadu na shugabannin mu ne. Musulunci ya zo musu kafin ya zo ma sauran mutane. Tun a karni na 8 na miladiya, karni na 2 na 3 kenan bayan hijira da aka kafa jami'ar hostel na dalibai da suke tura su karatu a Azhar. Kun san Azhar